Kwankwasiya a waya ne network ne na kowa ku zo ku ji manufofin ta kan jigon kasa. Kwankwasiya amana. Kwankwasiya amana. Kwankwasiya amana. Kwankwasiya amana. Ina kuke ne jama'an Najeriya? Ya kamata ku yi hankali, ku yi nazari, ku yi amfani da tunanin da Allah ya muku. Lallai ne, mu yi kuma amfani da iliminmu da jajircewarmu da hangen nesa. Domin an sha mu mun warke, an mana sakiyar da babu ruwa a cikinta. Gaskiya ne, babu abin da ya dace irin mu mai da hankalinmu zuwa kan Kwankwasiya. Hakika wannan koke ne da bai bar kowa ba. Ya zama wajibi mu ɗauki matakin gaggawa domin kawo canji. Domin kafa gwamnatin Kwankwasiya a ƙasar mu Najeriya, domin share hawayenmu da irin cutar da ake mana. Kashe-kashe, garkuwa da mutane, 'yan bindiga daɗi, ya hayu ya ƙayyum, ka share kukanmu, ka danka ƙasar mu a hannun jajirtaccen shugaba na gari. Kwankwasiya amana. Wannan sako ne daga katafariyar kungiyar nan Kwankwasiya Awareness Network K.A.N ta ƙasa baki daya ƙarƙashin shugabancin Comrade Awal Muhammad. Akidar Kwankwasiya amana.